rabauta tun da na shagaltu da so da ƙaunar kiya umma za ni so in mutu ke na bar wa gadon ‘ya'ya na tun kan nan mutu kai mai ka bar wa ‘ya'ya ka faɗa wa halittu su ji da na rayu ban so ki ba ayi gwara a ce ba ayi wani ba da na rayu ban bi ki ba ayi gwara a ce ba su sani ba na shiga uku na sane ne yake mini gizo in na rufe ido sai in ga kamar ma za ta zo in na buɗe ido ban ganta ba sai kuka ya zo kun maki aminta Hassan madinar ku in zo nima ban yi tanadin komai ba banda ku Fadima ni ban karanta komai ba banda ke mukurma ni ban yi aikin a zo a gani ba banda ke rayuwa banda kowa banda komai banda ke rayuwa idan na rayu ban so ki ba ayi gwara a ce ba ayi wani ba da na rayu ban bi ki ba ayi gwara a ce ba su sani ba da uwa ake gadara dan Hausa ba zai kyawusarsa ba kowa ya so ku umma wallahi ba za ya tozarta ba da na rayu ban bi ki ba ayi gwara a ce ba ayi wani ba da na rayu ban so ki ba ayi gwara a ce ba su sani ba sai da Fadima ni mai san ku ne ki faɗa wa manzo Muhammad ni mawaƙinsa ne ki faɗa wa Ali ne na zo na ɗaya a begensa ne ki faɗa wa ɗanki Imam Hassan ni takwaransa ne ki tuna wa Imam Hussein na yi kuka da kisansa ne Ali Zainal Ibadini na bakwai a waƙinka ne ya Zainabul Kubra buri na hidima gunku ne ki faɗa wa dukkan a'imma ni mai raye begen su ne da wuya da daɗi har abada ba za a fana barku ba idan na rayu ban so ki ba ayi gwara a ce ba ayi wani ba da na rayu ban bi ki ba ayi gwara a ce ba su sani ba idan na rayu ban so ki ba ayi gwara a ce ba ayi wani ba da na rayu ban bi ki ba ayi gwara a ce ba su sani